Ko ka san cewa in dai ka taɓa kamuwa da typhoid to it means ka taɓa cin kashin wani da bakinka? Assalamu alaikum, barka da shigowa wannan tasha ta gidauniya TV. A yau za mu muku bayani ne akan cuta mai hatsari kuma mai yaɗuwa ta oral, wato wacce aka fi sani da typhoid. Abu kaɗan mutum sai ya ce yana da typhoid, amma mutane ba su san ma menene wannan typhoid ɗin ba, ko ba su san me yake kawo ta ba. To wannan cuta gaskiya tana addabar mutane sosai a sassa na duniya daban-daban, musamman ma wuraren da tsafta da kuma ruwa mai tsafta ba su da inganci, ba su da yawa. To za mu yi bayani dai dalla-dalla akan komai, tun daga asalin cutar da kuma hanyoyin magance ta da kuma yadda za a kare kai daga kamuwa da ita. To da farko dai ita cutar typhoid ko kuma typhoid fever ta fi yaɗuwa ne a ƙasashe masu tasowa, wato kamar irin su Afirka da irin kudancin Asia, inda dai tsaftar muhalli ko kuma tsafta na ruwan sha da abinci yake da matsala ko yake da ƙalubale, musamman ma irin a ƙauyuka haka. To tana yaɗuwa ne ta hanyar shiga jikin mutum ta hanyar cin abinci ko kuma ruwa wanda suka gurɓata da ƙwayar cutar. Idan wanda yake da wata cutar makamanciyarta ko ita kanta cutar ya yi wani kashi a wani waje, kuma abincin da ka ci ko ruwan da ka sha ya riga ya gurɓata da wannan ƙwayar cutar. To wato dai abin da ake nufi shine dai ta hanyar cin abin da ya gurɓata da shi kashin mutum. Shine tun a farko na ce in dai ka taɓa typhoid to ka taɓa cin kashin wani da bakinka. In dai ba haka ba, babu wata hanya da take sananniya wacce take za ka iya kamuwa da wannan cutar, sai dai ta abin da ake kira da oral ɗin nan. To mutane da yawa dai ba sa gane cewa ma suna ɗauke da wannan cutar, kuma suna iya yaɗuwa ko su yaɗa wa wasu in sun yi kashi ko a irin inda bai dace ba, kuma hakan yana zama babbar barazana ga lafiyar al'umma. To abin da yake kawowa da cutar kamar yadda muka faɗa shine ƙwayar cutar da ake kira da Salmonella typhi.